kirge magautan ki duka zana soke har abada ke nasa a raina yan mata. Soyayya ga hannu na garge a yau ke ce na baiwa kauna aure na da ke kawai a daura. Ni ma kai na sa a zuciyata idan har ka so ni zana huta. Gidan auren ka zan yi bauta a ɗakin ka dole in yi tsafta a kushe ka dole zan fusata idan babu kai to babu ni dan uwa. Adalcin so dole zangare ke a kullum ki zamkina ta shauke aure nawa da ke nake ta shauke domin na shirya na kai sadaki a ɗauro aure na da naki a ranar zane rawa da mai naki ruwa. Soyayya ga hannu na garge a yau ke ce na baiwa kauna aure na da ke kawai a ɗaura. ka so mai kaunar ka za ka dace a soyayya ni kwana yi dace wanda nake so tun da ya amince miyo aure ni kwana amince idan har na rasa ka za na zauce ka turo kawai a zo gidanmu ka ji dan uwa. Soyayya ga hannu na kirge a yau kai ne na baiwa kauna aure na da kai kawai a daura. ne waka kirge ni karki wance dacen soyayya kwana yi dace tukon buri so kwana amince ko hasana da usaini sun yi dace hannun dama ki bani zana dace soyayya kauna mun yi zarce kin da yawa. Sarki Allah muna godiya soyayya a zuci kai ka sanya musamman zo shugaban duniya sahabbai ahalinsa za mu sanya abun manzo sun yi biyayya idan muka bi su za mu dace kaji